Wannan shine ci gaba da labarinmu na Zulaihat wacce ta koma zomo a dokar daji. Zulaihat ta zama zomo a cikin wannan daji, tana ta yawo ta shiga nan ta fita nan har Allah ya haɗa ta da wani zomo ɗan uwanta wanda ta ji daɗi suka fara tattaunawa. Wannan zomo ba da daɗewa ba suka zama abokai, ya nuna mata hanya ya ja ta ya kai ta gurin sauran zomaye 'yan uwansu. Ai da ganinta suka taso suka ci gaba da murna da farin ciki. Ba da daɗewa ba Zulaihat sai ta zama 'yar gari. Ta waye a cikin wannan zomaye suka yi ta rayuwa cikin jin daɗi da more rayuwa da wasanni iri-iri a cikin wannan daji. Har ta fara shagaltuwa, ta fara mantawa da rayuwarta ta bil'adama. Wata rana Zulaiha ta yi kewar gida, ta samu wannan aboki nata take cewa babu wata hanya, ya ce akwai, amma hanya ce mai haɗarin gaske don za ku iya rasa rayuwarku. Ya kwatanta musu wani kogon bishiya ya ce in sun je akwai wani zobe a cikin wani akwati, amma yana da haɗarin gaske. In Allah ya taimake su suka ɗauko wannan zoben za su iya komawa bil'adama. Suka shirya suka tafi. Ai da zuwa bakin wannan kogon sai suka ga wani haske ya haske su. Suka ji tsoro amma suka fara tunanin ko dai mu koma gida. A'a, gaskiya mu ƙarasa don mu ceci rayuwarmu. Suka yi ta maza suka shiga gurin nan. Suna shiga suka ga wani ƙaton akwati. Wannan akwatin yana nan a gefen wata bishiya. Ai kuwa sai suka ji tafiyar wani maciji ya sauko daga wannan bishiya. Da ganin wannan maciji hankalinsu ya tashi, za su gudu. Ya ce kar ku gudu, ba inda za ku iya zuwa, me ke tafe da ku. Zulaiha ɗaya daga cikin zomayen nan tana ta addu'a a cikin zuciyarta. Tana ta addu'a Allah ya taimaka wannan zomo, wannan maciji har ya gamsu da cewa bari ya taimake su, ya buɗe musu wannan akwati domin su ɗauki zobe. Zobe ya fito. Zulaiha ta ɗauki zobe tana murna. Ai ko da ɗaukar wannan zobe sai Zulaiha da sauran ƙawayenta guda biyu suka zama mutane. Ashe wa'innan zomayen guda biyu su ma mutane ne. Suka kama hanya suka taho gari. Da zuwansu gari al'umma abin ya cika gari da al'ajabi. Mahaifinta ya taso yana murna, yana farin ciki da kuka da 'yan uwansu suka yi ta murna. Tun daga wannan rana Zulaihat ta zama mutum ta gari mai kyautatawa tsofaffi da raba musu kayan marmari.